Kash. Masu saurare barka da wannan lokaci kuma sannan marabunmu da sake jimurin kasancewa da mu a nan labaran namu na duniya na safiya. Masu saurare a cikin labaran namu na duniya za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da zanga-zangar da aka gudanar a jiya a Najeriya a farkon wata kuma sannan zanga-zangar lumana ta farko yayin da waɗanda ke sa ran za a shiga ta biyu amma sai dai fa masu saurare wasu daga cikin jihohin Najeriya sun saka kafiyu wasu kuma an hana a yi zanga-zangar gabaki ɗaya a jihohin nasu. Masu saurare idan kuma muka garzaya zuwa wannan dai kasashen nan ne fa na waje masu saurare za ku ji cewa wasu daga cikin wato dai shugabannin fa kasashen waje sai sun fara tofa albarkacin bakin su game da wannan abu da ke faruwa a Najeriya na al'amuran tsadar rayuwa da kuma dai fa zanga-zangar lumana. Yan kungiyar Hezbollah sun ce tabbas fa sai sun rama wato dai kisan gyallen da aka yi wa dan uwansu. Wannan ne dai fa kasan nan dai ta Hamas da fa Isra'ila aka fara yin musayan fursunoni a tsakanin su domin fa tabbatar da wanzar da zaman lafiya. Masu saurare ku biya mu sannu a hankali domin jin wa'annan labaran namu na duniya dukkanin su a halin yanzu. Masu saurare amma kafin na zamu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon ku da ku tashi ta mun ko mai albarka da kuma na subscribe wannan muna almakara sanarwa fa kamar haka domin sauraron labaran namu duka a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin rahotannin kungiyar Hezbollah ta ce tabbas fa sai ta rama kisan gillan da aka yi wa dan uwanta a jiya yayin da suka wato suke wannan zafin martani bayan da aka halaka musu yan uwansu a jiya inji kungiyar Hezbollah. Sojoji da kasar Najeriya jiya kuma masu saurare sun sa dukawa wato dai wanda suka ranga fashe a jihar Kano da kuma dai jihar Lagos da jihar Zamfara yadda masu wari a jihar Kano a jiya masu wari yayin da wato dai matasa suka ringa fashe da kuma dai kone-kone na neman yanci a ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da kalar zanga-zangar da wato dai al'umma suka gudanar a jiya wato dai na farko yayin da kuma za shiga na biyu amma sai dai fa da yawa daga cikin wato dai masu dai fa da yawa daga cikin wasu daga cikin 'yan Najeriya musamman ma wato dai fa shugabannin wato dai jihohi da kuma dai gwamnoni sun saka kafiyu da kuma dai hana fita zanga-zanga amma masu alama tabbas fa mutane da dama sai an fita an fafata ko da za a mutu domin masu wanda kai a fita a yi ta kare domin masu wari a neman mana yancin mu. Masu wari muna fatan kuma kuna mana fatan alkhairi mu huta lafiya sai mu ji